hanya ta uku wadda in kika bi ta za ki samu nasara a cikin rayuwarki ta aure, kai ba ma aure ba, in miki mai kacokan rayuwarki baki ɗaya shine tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Fama adraka ma taqwallah, wallahi duk wani dan adam da kika ga Allah ya bashi nasara, hakikanin nasara ta rayuwa, Allah ya sanya albarka a cikin al'amuransa, to ki sani cewa wannan mutum akwai wani abu da yake da shi na musamman na kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Rayuwa ga baki daya, ballantana kuma an zo magana akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin hadin fanhara bihi fi nar jahannam. Duk wani gini da ake so a gina, wannan ginin ya kafu yayi kwari a ci moriyarsa, to ana dora shi ne akan tsoron Allah madaukakin sarki, kiyaye dokokin Allah. Me Allah ya ce a yi in bi, in yi, in samu nutsuwar zuciya da shi. Me Allah ya ce a bari in kalla, in sani, in hannu, in samu nutsuwar zuciya a cikin wannan hannuwa. Karami da babban al'amura to in rika kokarin ina kiyaye dokokin Allah, to sai Allah ya shiga lamari ne. Bai yi huwa ki wa Allah madaukakin sarki da bara yar uwa, ba ki wa Allah wayo ba, ki saba mishi kuma ki ce kina so ki ga da kyau. Ki kiyaye dokokinsa kuma ki ce kina so ki ji daɗin rayuwa. Zai yiwu? Ba sai yiwu ba. Alƙawari ya ɗauka ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Sannan ya kuma cewa wa man yattaqillaha yukaffir 'anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Kai ki ɗauka wannan takwar ana nufin abubuwan nan da za a samu ta fuska ɗaya ne ta rayuwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda yake yayi dokokin Allah, Allah zai bashi mafita. Da haka miji ya zamanto Allah ya jarabce ki da miji mai wuyar sha'ani, mai wuyar fahimta, mai zaluntarki, mai haɗa miki matsalolin da har ki rasa nutsuwarki. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki mai da al'amarinki da Allah, Allah zai kawo miki mafita. Sannan Allah zai azurta ki da abubuwan da baki zato ba, baki tsammani ba da dabaraki ba da iyawarki ba, cikin ganin damarsa da huwacewarsa da kyautata sakamakonsa ga bayinsa waɗanda daman yi musu alƙawarin in sun kyautata zai musu. Amma ga wannan jarabawar kuma ki zo kina saba wa Allah kuma ki ce za ki ga daidai, ba sai yiwu. Ga wannan kuma ki zo kina ha'intar abin da Allah ya miki umarni kuma ki ce kina so ki ga da kyau, ba sai yiwu ba. Da haka in kina so rayuwarki ta yi kyawu, ki samu nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali, to ki bi Allah madaukakin sarki sai ki zauna lafiya. Ki kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki sai ki samu nutsuwa. Ki bi abin da Allah da manzansa suka ce sai ki samu kwanciyar hankali, sai ki samu aminci. Wallahi ko da Allah ya jarabce ki da wasu matsalolin, sai ki ga Allah ya aza miki wata nutsuwa ta musamman. Ba wai matsalar ce ta tafi ba, amma sai Allah ya baki hutun zuciya, sai ya baki nutsuwa wanda take beke sai ta dinga kallon ki, oh ni in ni ce wance wallahi ba zan dauka ba, in ni ce wance wallahi da tuni nayi kaza, ko in ni ce wance abun mamaki ku ga yanda take zaune ga matsalar kaza, an kika ganta ba za ki ce kamar ita bace. Da Allah ba ma ganin irin waɗannan matan? Ina ganin su, saboda Allah ya sa musu nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma Allah kaɗai ya san abin da ya tanada musu a ranar gobe, domin wa yu'zim lahu ajra tana nan. Allah zai girmama ladan duk wanda ya zamanto ya kiyaye dokokinsa.